banda takaici wai yanzu wai kana magidanci wai a ce kai ne za a saka wanki abun kudin da ya ma daga ni sai 200 sun ja min dole sai ya sai kilin da zan musu wanki da yanzu Allah hawa da Allah wannan abun takaici ne wallahi kana miji mai yakon a ce da na tuba kaya an wanki ni ne yau za a sani wanki wani lokaci mata biyun nan ma dai sai a hankali wallahi ai ni wallahi wanki ma ba yanzu zan ba ina huta. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam ya. Mijin mace biyu. Ya garin ne? Ya garin ne. Lafiya lau. Ya abubuwa. Lafiya ni ne nan mijin mace biyu. Yau baka fito ba. Wallahi. Mai dai in zauna. Ya garin. Lafiya lau wallahi ya abubuwa. Lafiya lau wallahi. Ya harkokin ki. Ana ta yi ne. Amma ya mutumi na ya naga kuma da kayan wanki a hannunka. Ka san kwana biyu. Matan nawa ba su da lafiya ne shi yasa ka san yana da kyau in kana son ka ga daidai ka dinga dan taimaka ma matanka aikin yau da gobe shi ne zaka ga daidai ai yanzu ba su da lafiya ne shi ne zan dan yi musu wanki amma ai duk da haka ka duba na kasa kafanka ai bai kamata a ce ka iwo kayan su zaka wanke ai duk da haka ka bari sai sun samu lafiya sai su wanke da kansu haba abokina kana takura ma kanka ai ina da tausayi ne Allah ya mini tausayi wallahi tallahi wai da Allah ni kwaya ne me nake ta ji ne haka tun da zuwanki ne ina so ƙara zuwanki ne samu su bushe in kai guga wani irin abu ne wannan hayan ne me nake ji ne haka yanzu kina ganin abokina gaban abokin nawa ma sai kin mun tijara wannan abokin naka ni me ya dani wannan abokin naka shi ba yanzu zan iya kora shi kama hanya ya tafi ba kai na kora shi ka tafi ballanta na abokin naka zan ƙara aure fa zan ƙara aure muna jira zan ƙara aure je ki to yanzu zan wanke na ji je ki yanzu zan wanke wai kai daman haka matan naka suke maka shine ka zo kana ta nuna min cewa kai kana ke kuma me ya fito da ke zaki zo ki mun tonan sirri ban gane me ya fito da ni ba na baka kayan wanki na ka kira min wai me ya fito da ni kai kuma ina jin abubuwan da kake karanta mai ka gane kana cewa wai yana ma matan shi wanki to in bai ma matan shi wanki ba wa zai yi mawa daman irin ku ne munafukai masu zuwa su raba kan mata to bari ka ji nan gani nan bari idan ma abin da ke kawo ka a gidan nan ko to bana bukata in ƙara ganin ka a gidana daga yau kana ji domin gidana ne wannan ba gidan shi ba kana ji na ka bata amsa wannan ka kyale ta yanzu kin gama ko wa haka ma zaka ce a kyale ni ko kai bari ka ji auren ka fa na gaji ba dole to ya ma na baka wanki na wai ba ma ka tashi ka fara man wanki ba to za a fara biki zan yi to don Allah kai sauri saboda ina son in dan fita kuma da kayan ne nake so in fita ka gane in ka wanke sai ka dan goge su ka gane to innan mu to sannu fa ai ni na fa inna to ai sauri a gama dan ni ba na son ji gaskiya mutumina ni gaba ɗaya ban ji daɗin abin da kake gaya min a waje ba ashe da mun kai haka matan ka suke maka kuma ka zo kake gaya min wai cewa kuna zaman lafiya da su suna maka biyayya ashe abin da suke maka kenan har wanki suke saka san mai da kai kaman ba wani ba mun gaskiya ni abu karfa wannan abin ya daga masa hankali a'a dole ya daga min hankali gaskiya ni ban ji daɗin yanda na ga matan ka suna maka haka ba gaskiya amma menene yasa kake zuwa kai a waje kake ga nuna min cewa ɗan matan ka kana masu suna maka biyayya ne matan ka ba wai zaman lafiya kuke da su amma ashe abin da suke ma kenan har wanki yanzu gashi sa ka suke abin da ya kamata a ce kai ne naka ne suke wankewa amma yanzu naka ne suke wankewa gaskiya ni ban ji daɗin wannan abu zo mana a'a da Allah ka zo da Allah okay saboda kaga tani wankin shine za ka gudu ko ya zan yi fadan da tafi karfin ka ai ka mai da shi wasa ba jarabawa irin wannan fitinan nan lauran wallahi zan sake ta ina nan sai na sake ta aure zan ƙara ban gane me gida me yake faruwa yi magana kasa kin san fa ni ba zan ga za a ci amana in shiru ba yake faruwa faɗi mai wallahi wannan yarinya Indo jun kunne na naji tana waya da wata tana gaya mata ai ita tana nan tana shiryawa ne sai ta san shige na za ta yi ta kore ki a gidan nan ta gaji gidan nan ina da bakinta wallahi jun kunne na amma fa kake gaya mata da bakin Indo take faɗin wannan magana kure ai mai gida anya da gaske kake kuwa ki magana ta ce mai gida anya ba munafunci bane wannan al'amari soyayya fa tana ga miki wannan magana wallahi jin kunni na to ai wallahi yau gidan nan tsakani na da ni da Indo ba zaman lafiya a gidan nan sai ki san zaman ki da ita
Ba dai Indo ta gaya ma haka ba? Ta gaya min. Bari in je in samu Inda. Ni dai na Yau ba zaman lafiya a gidan nan. Kaffa kice ni na gaya mata fa. Kake ce ni na gaya miki fa. To. Ni ne nan maganin kashe kanku. Ai dama ku kashe kanku. Lokacin da kuke da haɗin kai ai ni kuke gwada ma kai. Ni ne nan maganin ku kashe kanku. Wanda kawai. Ku kashe kanku. Me gida na ce magana kake yi? Ha ana kiran sallah ne shi ne ki gane shi da ni ma na dan bi a sabu da gaba daya. Ki gare? Oho, ai na asa magana. Ina ki je ki na fula. Okay. Uwar gida sarautar gida. Uwar gida sarautar mata. Ni ne nan maganin kashe kanku. Ai dama ku kashe kanku. Lokacin da kuke da haɗin kai ai ni kuke gwada ma kai. Ni ne nan maganin ku kashe kanku. Wanda kawai. Ku kashe kanku. Me gida na ce magana kake yi? Ana kiran sallah ne shi ne ki gane shi da ni ma na dan bi a sabu da gaba daya. Ki gare? Oho, ai na asa magana. Ina ki je ki na fula. Okay. Uwar gida sarautar gida. Uwar gida sarautar mata.